kuka sani sannan kuma kuka saba a kowane lokaci bisa al'ada kowanne shahararren mawaki yakan fito da sabon album a kowace sabuwar shekara, sannan kuma yakan fito da sababbin bidiyoyi domin nishadantar da masoyansa da kuma samun jin daɗi da farin cikin su. A wannan sabuwar shekara mai suna 2022 wannan shahararren mawaki mai suna Hamisu Breaker Dore ya fito muku da wani ƙayataccen shahararren fitaccen album ɗinsa wanda ake kira da Soyayya album. Idan ba za ku manta ba a shekarar da ta shuɗe wato 2021 ya fito muku da wannan shahararren ƙayataccen album nasa mai suna Alkhairi album, wanda album ne wanda yake dauke da waƙoƙi kamar su irin Alkhairi, Soyayya, Na fara soyayya da dai sauransu. To a wannan karo ma ya sake zuwa muku da wani shahararren ƙayataccen album ɗinsa mai suna Soyayya album na wannan shekara mai albarka mai suna 2022. Inda wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Dore ya ce ku sayarta da wannan album mai waƙoƙi kamar haka: Hamra kashi na 4, Hamra kashi na 5, da Bankwana, da Ba wai bane, da dai sauransu. Ku ci gaba da bi mu a cikin wannan bidiyo namu na mai albarka domin samun ji daga nan cikakkun ayyukan na wannan sabuwar shekara mai suna 2022 akan wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Idan ka kasance bako a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV, ka daure ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora ba tare da bata lokaci ba, domin kuma samun ji daga nan cikakkun ayyukan da kuma samun damar yin downloading don wa'annan waƙoƙi kai tsaye ba tare da ka sha wahala ba a cikin sauki. Ka daure ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sai ka danna liking akan wannan bidiyo namu na mai albarka, sai ka yi share sa zuwa kowane group ɗinka na WhatsApp da Facebook da kuma kowane social media da kake amfani da shi akan wayarka. Sannan kuma sai ka zo ka yi comment akan wannan bidiyo na mai albarka, za ka ga wani koren link ya fito maka akan bidiyon. Da zaran ka danna wannan koren link din zai kai ka zuwa inda za ka yi download din wannan waka da bidiyon ta kai tsaye ba tare da ka sha wahala ko kuma ka bata lokaci ba. Kada dai ka manta kada ka shafa kana tare da tashar Hausa Zalla ɗaya tilo a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wato Exclusive 24 TV, tashar da take kawo muku shirye-shirye shiranta da labaranta akan awa 24 ba tare da sassan zuciya ko hauma a ciki ba. Tashar da take rashantar da ku take faranta muku rai a kowane awa 24 kowane mako na kowace rana take kawo muku abin da su saka ku a cikin farin ciki da nishadi da walwala a kowane lokaci. Ka tabbata da kasancewa tare da mu domin samun je daga nan cikakkun wa'annan ayyuka da kuma samun je daga nan yadda zaka download din wa'annan sababbin waƙoƙi da wannan sabon album da kuma bidiyon da suke cikin sa. Ka biyo mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, sai ka danna subscribe, sai ka daure mu haɗa kai a bidiyo na gaba domin samun ji daga nan yanda zaka dauko bidiyon da kuma yanda zaka dauko waƙoƙin su kansu da kuma yanda zaka ji su kai tsaye ba tare da ka kunna datan wayarka ba. Mu haɗa bidiyo na gaba, mun gode.